za mu yi bayani ne akan cin turmi da taɓarya. Bayanin turmi da taɓarya ci ne da kowa dai ya san turmi kuma ya san taɓarya. Yanda turmi yake da faɗi, ita kuma taɓarya take da tsawo, ba ta cika bakin turmin. Amma kafin sannan ku yi subscribe. Ku danna mana like, ku yi subscribe ɗin tashar mu mai suna Sirrin Marke. Wannan tasha iya ta matan aure ce. 'Yan uwa ma'aurata, ku danna mana. Sannan ku gayyato mana 'yan uwanku ma'aurata. Kafin taɓarya. Wasu mazan idan suna cin mace za su ce gabanta ya yi faɗi, ko kuma wata macen gabanta yana da faɗi sai ta ce ai borar miji baya cika mata gabanta. To kamar yadda taɓarya take da tsawo amma kuma ba ta cika turmi, haka shi ma gaban namiji yake, haka gaban mace yake da faɗi. To ba wai tsukewar ita ce bukata ba, tunda kowa ya san taɓarya tana daka turmi kuma za ta yi abin da ake so. To kamar haka ne, bukatar dai abin da ake so shi borar namiji ya kasance yana taɓo farjin mace, yana taɓo mata gidan daɗinta, yana taɓo mata inda za ta ji ainihin wannan daɗin. Ke kuma in gabanki ya kasance, miji in ya kasance gaban matarsa wawa keke ne, ko kuma ke kuma taɓaryar da za ta doka gabanki ba siririya ce irin ba ta, ko kuma ke kuma taɓaryar da za ta doka gabanki ba siririya ce irin ba ta cika miki gabanki, ai ba wannan ake bukata ba. Ke dai bukatar ki ya biya miki wannan bukatar. Wannan dakan da namiji zai ringa yi a lokacin da kake cin matarka, kake buga mata bora, kake buga mata a cikin gabanta, to ba wai bugun da zaka ringa yi shine abin bukata ba, a'a, ka san ina ne zaka ringa tabawa a ciki, ka san ina ne zaka ringa zungurowa kana caccaka mata. A yayin da miji yake cin mace, akwai wata tsoka a cikin farjin mace, da zarar mace ta daga kafafunta, miji zai yi ƙasa da azzakarinsa. To a nan ne fa zai fara duka, yana dukan gurin. In kana yi kana taɓo mata, wani yana yi da ƙarfi, wani kuma a hankali. Amma majority mata abin da suka fi so shine a yi musu wannan cin a hankali, domin mace ya fi zuwan mata cikin kwakwalwar kanta, sannan buƙatar ta fi zuwa a wannan a hankalin. Amma in kana dokawa da ƙarfi kana wannan fat ɗin, za ka ga ba ta jin wannan daɗin, kuma buƙatar da kake so ka biya mata ta ji daɗin nan, daɗin ba zai yiwu ba. To kamar yadda za ka ga ana daka turmi, ana daka taɓarya a cikin turmi, haka za ka ranga yi mata a hankali, ɗas, kana yi kana doka. To idan kana doka, ba iya gindin nata kaɗai za ka ringa doka ba, za ka kama nonuwanta ka ringa murza su, kana shishafa jikinka. Ita ma kuma abin da suke bukata har ta ringa murza maka kan naka nonuwa, tana shashafa maka jikinta. Amma fa wannan dukan da kake mata, wannan cin gindin da kake mata, kana doka azzakarinka a cikin farjinta, kar ka daina, ka ƙara zungurawa, za ka ji tana da buɗe cinyoyinta, tana da buɗe ƙafafunta. Wannan buɗe ƙafafun nata da take yi alamu ne na tana jin daɗi. Ka ƙara zungura mata wannan taɓaryar a cikin turminta. Haka za ka yi ta yi, kana yi kana dokawa, haka za ka ji tana wani nishi da daɗi da sambatu. To a nan za ka ga duk rashin girman azzakarinka, za ka ji ka biya mata bukata. Duk rashin kuma duk faɗin farjinta, za ka ji kai ma kanka ka biya wannan bukatar taka. Abin dai da ake so da kai da ita, kusan inda za ku taɓa a jiki,
a ji daɗi, ka san ina za ka taɓa mata, ke ma kuma ki san ina za ki taɓa wa miji ya ji daɗi. Wannan shine cin turmi da taɓarya, shine cin da kowace mace take bukata a yi mata. Ko da kuwa azzakarin naka ba shi da tsawo, kuma ko da ita ma farjin nata ba shi da tsukewa, yana da faɗi. Buƙatar dai kowa ya ji daɗi ita ce buƙatar mu. Kar a manta. Za mu ci gaba da kawo topic na matan aure. Ku danna mana like, ku yi subscribe ɗin tashar mu mai suna Sirrin Marke. Muna gayyatan duk wata macen aure, iya matan aure kawai. Ku gayyato mana abokananku 'yan uwa ma'aurata domin ku ziyarci wannan tasha mai albarka, Sirrin Marke Channels.